sauraro barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na Fagen Nishaɗi, wanda ni Amina Abdullahi mai Kano zan kasance da ku a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan ne zuwanka na farko shafin jaridar Inda Ranka, za mu so ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shirin namu na Fagen Nishaɗi a yau zai tsunduma ne cikin masana'antar waƙoƙi na salon R&B, inda mawaƙi mai tasowa wato Bilal Billa tare da sabon mawaƙin nan wato Conboy cikin wata waƙa ta gamayya suka saki wata waƙa da suka yi mata suna da ci gaba a wannan makon. What's poppin'? Abdu on the beat. Bella Bella. Waƙar ci gaba dai ta samu karɓuwa sosai a sassan jihohin ƙasar nan, wanda kuma take ci gaba da jan hankalin mabambanta jama'a. I see hustle ban da holiday. Wannan ikon sai mahalicci, wanda dabara ban da azanci, ya akwai rabo na sai na ci, kafin Allah ta bani ganganci. Ci gaba, kuna ci gaba. A yanzu dai waƙar ci gaba na ci gaba da samun makallata a shafukan sada zumunta da suka haura 10,000. Ci gaba, call me Arewa Jagaba, everywhere ni ne gaba, dan nayi gaba, inda akwai rabo na sai na ci, ban tsafi ba na nuna kabilanci, addu'ar iyaye gamu da inganci, yau ne ranar nuna musu bambanci, ga mu gaba wasu samsam ba mu musu ba, kai dan ban maka ba hakan baya hana in ci gaba. To idan kuma shirin namu na Fagen Nishaɗi ya koma cikin masana'antar Kannywood a fagen waƙoƙin salon nanaye kuwa. Su ma shahararrun mawaƙan nan wato Abdul Diwan da kuma Nazifa Asnani cikin waƙar gamayya suka saki wata waƙa da suka yi mata suna da soyayya rayuwa. Music Studio. Rabu Master. Na ɗauki so lalura ne, kuma gare na ciwo ne, sannan yin sa wajibi ne, sai dai an yi mini jan kunne. Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge. Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, so a ce ka fahimta. Waƙar soyayya rayuwa dai ta samu karɓuwa sosai a sassan jihohin Najeriya, wanda kuma take ci gaba da jan hankalin mabambanta jama'a, musamman ma a shafukan sada zumunta. Na auro wanda rai bai kwanta ba. Abinda na yi zato bintu, ba za ta so ni in cutu, ni dai na ta jin bintu, kamar ba za ta min haka ba. Yanzu ko rayuwar bintu ta canza wayo ne bintu, na so a ce kin saitu, kin bi ni dan ni ne a gaba. Ashe ba ni kike so ba, ba
kamata ni A yanzu dai waƙar soyayya rayuwa na ci gaba da samun makallata a shafukan sada zumunta da suka haura 200,000. Fara ni ne sila, ni ne na kirkiro matsala, na saka kake ta shan wahala, ni kuma santa yayi min illa. Na yi abin da bai dace ba, ko da kaɗan ko ban kyauta ba, na so zuciyata don gyara rayuwata. To madalla masu sauraro da fatan an ji daɗin yadda shirin fagen nishaɗi na wannan lokaci ya kasance. Sai dai kafin mu sallama za ku iya ci gaba da kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko shafukan sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Telegram, Twitter wato X da kuma YouTube channel ɗinmu wato Inda Ranka TV. Ni ce Amina Abdullahi mai Kano da na gabatar a wannan makon. Nake cewa mu kasance da ku a wani lokacin na barku lafiya.